Yawwa, amma wannan kuma yana da hatsari sosai. Manufa yi kokari abinda za ka yi wa 'ya'yanka, yi kokari tarbiyyantar da su akan abinda za su tarbiyyantu, saboda tana iya yiwa nan gaba ko makarantar da za su zo ko yanayin da za su samu kansu ko garin da za ka zauna ba za ka iya yin wannan abin ba, amma ka riga ka dasa asalin. Kai ma din yanayi da zai baka ka riga ka yi aikin alkhairi, domin aikin alkhairi kamar kariya ce a gare ka, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil amal fitanan. Idan kai aikin alkhairi za su baka kariya, ko da ka je ka samu kanka a yanayi kaza to wannan abin ba zai ma tasiri ba. Kamar yadda aka ce ka karanta suratul Kafin misali, dujal in ya zo ba zai cutar da kai ba, saboda me? Saboda kai kan da garki. An fahimci wannan? Saboda haka wannan hadisin yana nuna maka cewa yanzu da kake ji, kake damuwa, kake ganin kai baka samu dama ba, ya kamata sai nan gaban Allah ya so yadda ka samu dama za ka yi kaza, za ka yi kaza, yi yanzu, domin nan gaba din zai iya zamantowa baka da wannan dama. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.